biya babu fada ba aikiya da wuya yar ma'aikin Allah aura wurin siya wanda ya shiga layi akan jiyai jahiliya wani gidan mai girma ya wani gidan mara girma ba abin dacewa don ka samu alewa in ka gane kukana na tino ta ne mazuruma dan juma ne da dan jumai manzon Allah ya ba mana siya ya ce inni tarikun fikum zakalaini kitabun lahi wa itirati ni zan buku abubuwan nawa da littafin Allah ta tsona